zuwa ga Allah kuma yana yin abin da zai sa Allah ya so shi ya kuma girmama shi. Abdullahi dan Mas'ud Allah ƙara masa yarda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ma qala abdun qattu, wani bawa bai taɓa faɗar wannan addu'a ba, idza asabahu hammun wa huzun, idan bakin ciki da bacin rai da damuwa ta duniya ko ta lahira ko wani hali da aka shiga na kunci, idan mutum ya rike wannan addu'a yana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace Allah zai fidda shi daga wannan yanayi. Ka ɗauki wurdin wannan addu'a, ka tashi da daddare bayan ka yi shafi'i da wutiri, karfe 3 ka tashi ko 2 ko 3 ko 4, ka kalli gabas, kai ta yin wannan addu'a, ka ɗauki kwanaki kaɗan ka ga abin da Allah zai maka. Wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ga abin da zaka ce, Allahumma inni abduka, ya Allah ni ba kowa bane bawanka ne, wa bunu abdika, Allah ni dan bawanka ne, babana ma da babana da kakan kakana dukansu bayinka ne, wa bunu amatika, babata da babata da babata duka bayinka ne Allah, nasiyati biyadika, maƙwankadar kaina a hannunka take, kai kake juya ni yadda kaga dama, madin fiye hukumuka, hukuncinka ya zartu a kaina ba yadda zan yi, yadda duka hukunta haka zan karba. Adalun fiye qada'uka, hukuncin da kai a kaina kuma na san adalci ne, in na samu adalci ne, in na rasa adalci ne, baka zalunci Allah. As'aluka, nayi tawassali, nayi kamun kafa, ina maka kirari bi kulli ismin huwa laka, da duk wani suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'sarta bi fi ilmi ghaibi indaka, ko ka bar shi a cikin iliminka na gaibu baka sanar da kowa ba. To duk waɗannan sunaye, duka waɗannan dangin sunaye guda hudu, wanda ka sawa kanka, wanda ka sauka a littafinka, wanda ka sanar da wani daga cikin bayinka, da wanda ka ɓoye ma a cikin zatinka ka sani ba wanda ka gayawa, to Allah din nayi kamun kafa da su, din nayi kamun kafa da su. An taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi, Allah ka sanya qur'ani ya zamo gajiyar zuciyata, wa nura sadari, ka sa ya zamo hasken kirjina, wa jala'a huzni, ka sa ya zama yayewa bakin ciki na, wa zahaba hammi, Allah ka sa ya zama dalilin tafiyar dukkan damuwata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idan kai wannan, illa azhaballahu hammahu wa huznahu, face sai Allah ya yaye maka bakin ciki, ya yaye maka damuwa, ya yaye maka bacin rai, wa abadalahu makanahu farajan, sannan Allah ta'ala ya sanya maka a wannan matsayin bakin ciki da kake ciki, ya sanya maka farajan, wato ya baka mafita, ya baka budi, ya baka hanyar da zaka fita. A wata riwaya ce man kasura hammuhu, wanda bakin cikin sa yayi yawa, damuwarsa ta yawa, abubuwa suka rikice suka cude, fal ya qultu, ya tashi ya taudin wannan addu'a. Qalu sai sahabbai suka ce ya rasulullah ala nata'allamahunna, shin ba za mu iya koyan wannan addu'a ba mu haddace mu koya wa matanmu da 'ya'yanmu? Qala bala, ice kwarai da gaske, yan bagi liman sami'ahunna